dole ne a gaida ku matan gidan biki. Matan gidan biki sai ku zo ku girgiza sannan ku rausaya. Allah mu kalli kai ne gwani guda, kai ne dan adam sannan ka yo gyada. Allah tsari da shi kar in jiyo da ko tunzirar magauta su saka ni dai fada. Zaki idan su kai ni ba za na ji su ba. Lauko salatika Allah ga Mustapha, gumma Hamudu manzo kaina da rankufa. Shi ne ya zo da sallah manzo Mustapha, alai sahabu nasa har ma da sharafa. Hidima su kai gare shi ba za na bar su ba. Bayan salatika waƙar ku zan tafiya, matan gidan biki kun dauke har da